Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Burkina Faso bata mayar da bakin haure ba a cewar Captain Ibrahim Traoré. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré ya bayyana a fili cewa ƙasarsa ba wurin taron bakin haure ba ce. Yana mai jaddada cewa Burkina Faso za ta ci gaba da kare 'yancinta da ikon mallakar ƙasa daga duk wata barazana da ke zuwa daga wajen ƙasa. Kaftin Ibrahim Traoré ya yi wannan jawabi ne a yayin wata ganawa da manema labarai, inda ya nuna damuwarsa kan yadda wasu ƙasashen waje da ƙungiyoyi ke amfani da bakin haure a matsayin wata hanya ta yin tasiri cikin harkokin cikin gida na Burkina Faso, wanda ya ce hakan ba zai yiwu a ƙara lamunta ba. Ya ƙara da cewa Burkina Faso ba matattarar bakin haure ba ce. Muna maraba da baki bisa doka da mutunci, amma ba za mu yarda da duk wani yunkuri na boyayyen shishigi ko amfani da sunan agaji wajen kawo cikas ga tsaron ƙasar mu ba. Shugaban ya kuma yi kira ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na agaji da su mutunta dokokin ƙasar da tsarinta, tare da tabbatar da cewa ana aiki bisa gaskiya da niyya ta ci gaba da zaman lafiya da tsaro. Wannan furuci na zuwa ne a daidai lokacin da Burkina Faso ke ƙara matsa kaimi wajen kare iyakokinta daga inganta tsaron cikin gida, musamman bayan kafa haɗin gwiwar tsaro da Mali, Nijar ƙarƙashin ƙungiyar CES. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.